aikin ka takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ni. Ko ku tuba ko kuma a tube ku, ko ku gyara ko dai a gyara ku, ko ku daina ko kuma a daina ku, ko ku shiryu ko kuma a shirya ku, ko ku canza ko dai a canza ku. Uwa uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ni. Ko ku gane ko dai a gane ku, ko ku farka ko dai a farke ku, ko ku so annabi ko dai a soye ku. Aya musulka shafe su karka kyale su, saboda girman maula ya ce takalmi. Kafi duniya